Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar yadda muke gaya muku cewa idan zaka samu free ton kyauta ba tare da ka sha wahala ba. Mun san ton yanzu yana da matuƙar tsada. Ton ina da dala 100, dala 7 da wani abu. Kuɗin sun kama wajen 10,000 da wani abu. To dan zaka samu ton kyauta. Misali yanzu ga link ɗin nan, wannan misali. Ni na ji shi ne ta cikin WhatsApp. Yanzu wannan link ɗin na taɓa shi. Kagan shi? Zai kai ni cikin Telegram direct. Yawa. Kagan shi? Sai ka danna start now. Bayan start na shi ka shiga. To anan za ga sun baka wata amsa da suke so ka basu. Ga shi za ka ga sun baka amsa ga nan. Nan suka ce 57 a cire 30 saura mai gina ya kama. Dan kai calculating za ka ga saura 27. To 27 ɗin nan ake so ka zo ka sanya musu ana. Shaf sai ka zo ka sa 27 sai ka tura. Kana tura musu me zai faru? Kaga nan suka ce correct. Yayi daidai yadda ake so. Sai ka danna continue. Bayan ka danna continue sai suka ce choosing language, ka zaɓi yaren da kake so. Zan zaɓi English. Continue. Kaga shi? To nan suka nuna mana nan ake so ka zo ka yi abin ɗinsu, ka yi following ɗinsu ko join ɗinsu a crypto. Sunan nasu gashi nan sai ka danna kan shi. Kashi sai ka yi join, sai ka yi back, sai ka danna cikin subscription ɗin nan. Kaga shi? Suka ce welcome to annabi, you have successful subscription. Kaga shi a daidai har sun bamu guda 50 gashi nan. Kaga shi? Sai mu danna continue. To kaga shi anan balas ɗin mu da yake kai. Kaga balas ɗin mana nan yawa balas ton shi ma haga shi nan ba komai a shi. To shi nan ana buƙatar ka referral link ɗinka nan, in ka ɗauki link ɗin ka tura mutum ya bi, za su dinga bashi commission a shi ne zai samu balas ɗin shi ya taru ana. In ka ɗauki wannan ka danne kan shi, in ka danne kan shi sai ka ɗauki post ɗin shi a inda kake so. Ko ka tura wani naka na ai ba za ka rasa ba a cikin abokanka da waye. In ka je ka yi shaf insha Allah za ka haɗa. Sai nan da ka rubuta in ka danna shi. Kaga shi suka ce nan ka danna su a ƙwara 300 gashi nan. Wannan ƙwara 70, wannan ƙwara 30. Ka taɓa su misali. Sai ka danna. To kar ku manta za ku samu link ɗin nan a ƙasan comment section ko description. Faka sai a sauri a je a fara, kar da mun ta wuce ka. Check test status. Sai ka danna. Kaga nan da yi ba sai ka danna waje again. Gashi ai don. Sai ka danna. To inda aka lura yanzu dama yana da guda 50. Dan ka taɓa wancan kaga nan balas ɗin ya ƙaru ya zama 350. Again sai ka dawo ka taɓa nan dai sai ka shiga wannan mai 70. Shi ma checking shi ma gashi duba balas ɗin ya zama 420. Again sai ka ƙara koma sai ka zo na ukun wannan shi ma check shi ma gashi yayi. Yanzu da ka duba za ka ga balas ɗin da gare mu akai gashi nan kwana 440 da 50 gashi. Suna ba da daily claiming da 24 hours gashi nan. Da lokacin da ka buga danna shi za su ƙara ma balas ɗin kwara 20 na gaske ba da bar mutum. Ka shiga shi daily claiming ka gashi successful claiming 20. Ka gashi sai ba mu suna suka ce 24 hours to claiming more, sai 24 hours sai dawa ka danna shi. Yanzu ka ga balas ɗin mu 470. To shi ne abin da za ka sai kuma nan za ka iya zuwa ka shiga ka yi connecting wallet ɗinka. Kai connecting wallet shi kenan ta Tonkeeper. Ga wurin nan ma inda suke cewa danna n Tonkeeper ɗin nan. Kan gashi nan. A gani? Minimum withdrawal ɗinsu ma 0.5 ne, ko 1 ton ko 2.5 ton. Kana kai 0.5 za ka iya cire shi ma kai withdrawal ɗin shi zuwa cikin Tonkeeper ka. To alhamdulillah. Ana maka ƙarshe da Allah ya share ɗin bidiyon na 'yan uwa. Kowa da kowa amfani da shi, mun gode.